saboda haka sai mu gode al'umma su ma abubuwan da suka yi, kowa addu'o'in da aka yi, azumi ne da sauransu duka an yi, kuma wannan addu'o'i da azumi da aka yi wallahi ba zai tafi a banza ba. Za a samu abin da fi wannan kujera a dalilin waɗannan addu'o'i. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri, kuma ina ba mu al'ummar mu haƙuri a abubuwan da suka faru. Wanda suke ganin su suka yi ƙarya suke, ba su suka yi ba, ba su isa su yi ba. Duk wanda suke ganin cewa ai mu ne za mu haɗa kai sai mun tabbatar ba a ci shari'ar nan ba, aikin banza suke. Mu mun tabbatar da cewa su ba su isa su yi ba, ba wanda ya isa ya ture abin da Allah ya kaddara. Abin da Allah kuma bai tabbatar da shi ba, ba mai iya tabbatar da shi. Saboda haka kasancewan dukkanmu mun damu ne saboda al'umma na cikin wani irin hali, ko ba haka ba? To wannan shi kanshi wani ni'ima ne, dan ba kowa ne suke damuwa da halin da al'umma suke ciki. Wasu da su ake hada a yi wannan cutan, ko ba haka ba? Amma sai Allah ya fitar da mu daga cikin mutanen da suka damu da al'umma. Saboda haka ni abin da zan ce ba komai, kowa Allah zai biya shi gwargwadon abin da yi. Wanda suka nemi su bata Allah zai kama su. Allah na jiran su a nan gaba, insha Allah. A madakata Allah na jiran su, shi ma zai danke su a sa'ilin da za su ci wani lissu. Allah ya ƙara ma imani. Saboda haka mu dukkanmu da muka yi abubuwan da muka yi, muka ta addu'o'i da wanda muka san su da wanda bamu san su ba a ƙauyuka da sauransu, kowa da kowa ya yi addu'o'i akan waɗannan al'amura. To amma Allah sai ya zaɓin ga abin da yake so. To sai mu yi haƙuri da abin da Allah ya yi. Mu daɗa gode mishi, mu ƙara roƙon shi Allah Ubangiji ya kare mu da duk wani sharrin da ke ciki. To abin da nake so na goya muku kenan, ku yi haƙuri dan Allah da kowa ya yi haƙuri, kuma Allah ya yi mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alheri.